mana kawaici don Allah shehu na zance kuna zance su'ul adab ne ba ku gana ba da muku ta kofi ba shehu Islam annabawan nan da Allah ya aiko su su zo wajen mu Allah na duban su in kaga kayi numfashi da ikon shi Allah ne in kayi motsi da ikon shi Allah ne in kaga kayi wahala kayi noma abinda ka shuka shukan nan ya tsira da ikon Allah ne in kaga kana da lafiya a cikin jikinka da ikon Allah ne to da yake Allah Ubangiji ya san irin arzikin daɗin kan da ya yi mana masu rabo sun biya sun yadda da la ilaha illallah mana rayuka in ya hura mana rayukan nan sakamakon da zai ma waɗanda suka yi imani suka bi annabawa manzannai suka yi aikin kirki ya yi musu waɗanda suka kiya shiru jama'a waɗanda suka kiya kuma a bashi da su su riga abinda za a saka musu to shi ne aka samu wani daga cikin sahabai ya rasulallah kullum ka ce mana ga mutuwa gabanmu mutuwa ba shi ma ka ce ba mun ji mun gani inda muke ga iyayenmu kakanninmu yan waje haƙƙiyan cikinmu haƙƙiyan iyanmu suna mutuwa kan ƙoranmu bai so bai ƙauna to bayan haka kuma cikin zantuttuka annabi ka ce mana fa duk za a zo ne akwai ranan da yake kowa da kowa da kowa zo mutu ne a karɓiran ma yanzu ne ɗan mutum uku hudu biyar su mutu sauran ga su jibi ɗan mutum uku hudu biyar su mutu sauran ga su ba ka ce akwai ranan da yake mu duka san ba a samun ko ɗaya da mai lafiya da tsoho da tsohuwa da sarki kamar dai yanda cikin kasida na zuri da yake fadin sawwal mauta bainal khalqi turran tsakanin dalikai duka kan Allah ya daidaita mutuwa kowane irin matarba gare ka ko kaiwa ne sai ce matasa ya rasulallah wani lokaci ne wannan al'amarin zai zo da ya ce mata ta kuma sa'a sai annabi ya ce mishi fa za ta kuma sa'a illa ala wajihi al-ardi man yaqulu Allah wani hadisin ya fara da cewa man yaqulu la ilaha illallah sai ce abinda nake faɗin ai amma ni ban san a ce rana kaza ba amma Allah ya gwada mini yanda za a yi ai ya ce muddin bisa ban ƙasa akwai mai cewa Allah Allah bai bari a yi wannan abin da nake gaya muku da haka muna gaya muku yau albarkan taronmu da muke Allah Allah wannan ne ya sa har yau ba a yi tashin alƙiyama ba duniyan na nan muna haihuwa muna rayuwa muna ci muna sha muna tara dukiya muna sarauta cikin abinda Allah ya hore mu kowanmu inda Allah ya bashi sarauta amma ran da aka ce maka mutum ɗaya duk duniya shi kaɗai tan ne ya ce Allah rannan ne Allah Ubangiji ke gayya ma Israfilu akirin nafa 40 sana Israfilu dai muna jin shi bakin malummanmu da suke gwada mata mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah
don wanda Allah ya halice shi kuma sai ya dauki kaho nufika fi naquri wani kuma ya nufika fi sur yace gashi nashi aiki ya jira randa duk aka ce maka an bashi izini ya busa lokacin ne dukkan mu kowa da kowa mala'ikun za su zare ran mu dukkan mu to amma Allah ya ce mai ana Israfil inji annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya kasa kunnensa ya ji mutum daya ya ce Allah to daga ran da me shi ya ce Allah ka kasa kunni shin kunninka bai ji wani wuri an ce Allah ba to ranan ne na baka izini ka fura kafo kamar yadda alkur'ani ke gwada mana yunfaku fi suri fatatuna afwajan idha nufiza fi suri nafhatan wahida fadukkata dakkatan wahida fayawma idhin waqa'atil waqi'a to kuduwa annabi sadiqul masduq da sabanta suka tambaye shi yace abinda dai Allah ya guda mana kenan in an samu shekara 40 tun daga hudowar rana har faduwansa kudu arewa ba ku ji mutum daya yace Allah ba to ranan nan Israfil izinin da aka bashi ya busa kafo in ya busa kafo kuwa nafhatan wahidatan fadukkata dakkatan wahida fa yawma'idhin waqa'atil waqi'a kiyasa muke gaya muku in yawa rai ka samu in Allah ya hore maka bayan alkiyama ba to yau me yasa shekannanmu ba za su ce in yawa rai da lafiya in arziki da wadata in sarauta a shiga gaba ka zama wani ana son ka mutane ne masu bin ka ko ɗaya ya daka maka sawa kanai ba a kowa kake ruwa bakin komai kake ba to amma Allah sai ya hore shi yasa muke cewa Allah ya ƙara ma shehu daraja da karama duniya da lahira kuma irin renon da ya rene mu Allah shi taimaka mana mu yi katari a samu yanda ake so iyaka taron gana mu taro ne da ke gwada mu kuma tun daga farko har musallami jama'a la ilaha illallah wannan shi ne don haka nake ce mu ce alhamdulillah alhamdulillah zikire-zikiren mu nan shi ya sa muna ganin rana na kullowa dare ya yi hadari na zuba tsiro ya tsiro mu samu daji komi ya yi amfani muna kiwo bisa shinmu su rayu mu kanmu kuma mu rayu Allah kuma ya ƙara muna haifuwa to Allah ya sa ku gane ku yarda shi ne alkur'ani ke fadin man sha'a falyu'min maganganun gada muke faɗi wanda ya so ya ce ya yadda ya gaskata ya ji ya gani ya ce wa man sha'a kufur ya kufur wanda yake kuma taɓaɓɓe mara rabo ya ƙaryata ya sa guntun magana ne da na sallamo muku kusan na zo kuma duk abin da aka tattaro ana yi abin da yake shi ke rayar da mu kenan to in zauna a ci gaba da sauran irin abubuwan da aka shirya har ya kai lokacin da za mu yi sallah mu samu kuma sallan asuba tare da ku da irin gwamza taron kuma da yake babban taro ne cikin addinin musulunci Allah ya sa ku duka ku so Shehu Ibrahim Allah ya sa ku duka ku bi Shehu Ibrahim amin Allah ya sa ku yadda da Shehu Ibrahim amin Ubangijin Allah ya sa
samu rayu da soyayyarsa a fidda ranmu kan muna masoyansa a samu cikin ramin kabarinmu muna cikin jama'an da yake su rayuwarsu masoyan shehu ne ran da za a yi tashin alkiyama kuburu kubusira Allah ya sa cikin ramin kabarinmu a tada mu muna masoyan Sheikh Ibrahimul Kawai Sa'annan Allah Ubangiji ya tattara mu inda ya yi alkawari zai tattara su shi ne wa man yuzi illaha wa rasul fa ulai kama allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulai ka rafiqa zalika al-fadl min Allah وكفى بالله عليما الحمد لله يا ربي اني نسيت اتوب رشدي يا ربي اني لم انل عرفي من الصلاة لا اله الا حملا له بحمل سيد الرسل ونجنا من فتنة النصارى جميعهم فكلنا معايا ونجنا من فتنة النصارى جميعهم فكلنا معايا وببهاء من فتنة النصارى جميعهم فكلنا معايا الأكرام والأنفال وابتلنا الأعراف والأبطال المفسدين المبتلين المعطين آمين جعلهم ترسام قدس عليم آمين اتبع القلوب والنيات آمين واتبع المرصاد في الأوقات آمين ربنا يا ربي بجعل الرادي آمين وأبلنا ما فاتته والهادي آمين أبلنا الجود والأفكار آمين تكتب الأرزاق والأنوار حفظ القلوب آمين اسر بروح الأرض كل ليل آمين وتفسير الأرض يتتكمل آمين كملوها كتمل الأقران آمين بريك النساء والبلدان آمين الله عباد الله نصيركم مني إلى إخواني وتمسكم karanta wannan abinda kuwa ya zana batu ne dai na gode ma Allah da Allah Ubangiji kuma ya yi mana baiwa ya zamanto shi ya fito daga cikin ɗiyan ciki na na'amau tare da kuma ubansa Muhammadu Mahi da yake shi ma ya fito daga cikin Sheikh Ibrahim kuma muna ma Allah godiya fitowar zurfin kayan nisa masu tsin kayan nisa sai ce akwai wani abu saboda shi bayna daɗiyan kanza wajen ba wani wato shekara wancan da ya wuce ita ɗiyan cikin na amawun da ɗan da ɗiyan da ta haifa mun yaji tare don kanin ubanta da yake ɗansa namiji aka haɗa su shi ne ambasadonan saudiya na ce Muhammadu Lami to muna fatan Allah ya sa mu yi sallah gari kuma ya waye garau mu ga zunan sa'annan shi kuma abin da ya zanen ya zo ya karanta mu shi to Tijani kakan auriyar nan da kuka fara dama abin da ya kawo mukena in ana zikiri muka ce daga tabe sai ka kaban farin man kiki sai mai kalambu ya kada
In ana zikirin nan ku saki diki kuna amsawa ba za ku shune kuna kallo ba ku ce komi ba amma sai na ga shekaru ne yawan ga malam ku da ka sa mana da gudan nan shekaru ne yawa sai na ga mutum ba ka ga alama taron da irin yadda yake da alheri farin cikinsa ya cika cikin kahon zuciyarmu. Da hauka wala kuwata illa billahi aliyyil azim. Malamu, ya muke da bambanci mantawa. Amsawar nan kuma yanda muke gaya muku masu farin mayafi da muke gaya muku masu farin hankiki har barbaɗa fauda biyan bukatun ku na cikin wannan. Batun kuma da shi al'amir Abdulmumin yake gaya muku alheri ake son ku da shi. Sauraron nan shi ne biyan bukatun ku. Amma an zo ana yabon Allah. Ba a ji shi cikin jikinka ba, ba a gan shi fuskanka ba, ka tsaya kurin shurin sunmun bukumin umin. In abu ya shige ka ya shiga cikin kafon zuciyanka zai maka amfani dole ne ya girgiza ka a ga alamar shi jikinka. Amma in ka zo ana zikirin ba, kai shuru kai. Abin bai shiga zuciyanka ba, kuma bai maka amfani ba. Muna gaya muku ko Allah Ubangiji yana faɗi mana ya alamu kha'ina talla a ayuni wa ma tukhfi sudur. Malum maza zufar tsara muku suna ta hey, komin Allah ya ji ya gani, haka kuma iyakan motsinmu da kawarcinmu Allah ya ji ya gani. Sa'annan kuma ya kai fagen ce mana, hatta abin da ke cikin zuciyanka ba ka faɗi ba, Allah ya fi ka sanin abin. Shi ne ala ya alama man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kullum batun zikirin nan ku saki jiki a yi ta faɗi, in an ja kuma ku ja ku yi murna kuna tafe. Kuna karkata farin kyalle to shi da nan zai muku amfani cikin jikinku. Yanzu Amir Abdulmumin zai zance na gode ma Tamimu da ya dawo mana kasida da kuma wanda ya kirkiro yin kasida. Sannan kuma a cikin wannan zai muku zance. Ka ga magana ne da yake tsohon magana. Lokacin da tashin hankali ya zo karin ka suka ruri kansu ya kai rigima da ta kai inda ta kai Yusuf Ajura da kanshi yake faɗin ya fi duniya. A
nan cikin garin Tamal cikin masallaci na su filin almajirai suka saka sattunan suna saurari ba don Allah ya gyara ba da aiki banna don inda suka kai Yusufu a jiran ya ce da rita ha'ilalla ba su bari in shiga kalima kawon gawar zaburo da kurki zai buga rikodan nan da ke ganin wanga magana ɗaya daga cikinsu ya ce funa zuwa mazoma amma nasiri a sama biyari wallahi Yusufu da ya ce wani funa zuwa in yana na sani ba ƙarya godon na yi wannan da magana ne wajen shekara 30 da wani abu jama'a mai amfani mai albarka Allah ya ba ku kuɗi ku yi kuɗi da yawa ku bi Allah ne kuma Allah ya ba da zuriya masu albarka Allah ya rufa mu da talauci taro Allah ya sa ku taru da filin arba a yi aikin hajji da ku ga mu kuma cikin rauna a na tare da salatu wassalam ba بسم الله كنا فيك يا عبد الله هنا ذكري منا منا نسام الشيخ عبد الله هنا فغري تشيء تريك الشيخ عبد الله إمام قوسي أباك دف رجال الغيب يا باشي عبد الله Yeah, that's how it is.
Allah ne yake tajalli kan bayinsa wanda ya zabe shi